Shaɗan Shika ko kuma fim mai suna Rikicin Tagwaye. Akwai fina-finai da dama makamantan irin su Asali, irin su Fushpa, Fassara Yusuf Zamani, irin su gasu nan da dama dai birjik masu matuƙar yawa. Dukkanin waƴannan fina-finan sun bata ne a cikin wannan Laraba. Wasu dukkaninsu fina-finai ne masu matuƙar kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Wayanda za mu iya bayyana cewa dukkan wanda bai kalle su ba an bar shi a baya. Domin dukkanin jerin fina-finan babu wani fim wanda za mu ce bai yi kyau a cikinsa ba. Domin irin wanda muka lissafo muku wasu daga cikinsu mun kalla, wasu daga cikinsu ma mun taɓa kallon su a baya, wasu daga cikinsu kuma an yi tallansu. Musamman irin fim ɗin Fushpa, Fushparaj wato kashi na biyu. Amma sai dai ya kasance fassara ta Yusuf Zamani ne ba wai Sultan ba. Hanya ce mai clear da saki ba wai haska sinimar ba. Amma dai duk da haka ga duk mai buƙatar sabon fina-finan Indiya kowane kala ne, ga number mu nan yi mana magana ta WhatsApp ko kuma da Telegram domin samun dukkanin irin fim da yake buƙata. Sa'annan in mutum wani magana ce sauran dukkanin tsarikan da yake da inda mutum kan iya turo kuɗi da kuma abubuwa da dama da mutum kan iya yi domin samun dukkanin sauran Indiyoyi. Akwai abubuwa da dama wanda za su burge ku a cikin wannan fim mai suna Rikicin Tagwaye. Domin fim ne na ƴan biyu wanda suke soyayya, wanda fim ɗin ya ce wasu daga cikin su taɓa kallon shi, wasu daga cikin kuma akasin haka. Amma dai fim ɗin gaskiya fim ne mai matuƙar kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Wanda zan iya cewa fim ne wanda zai burge dukkan wanda ya kalle shi. Soyayya, rikici, waƙoƙi masu daɗi da dukkanin sauran abubuwa. Sai kuma fim mai suna Fushpa, Fushparaj. Fim ɗin da aƙalla ba ƙasaru ba ya ɗauki kimanin awa 3 da wasu minti 20. Amma mai kallo gani zai yi kamar fim ɗin ya ƙare da wuri a matsayin minti 2 ko in ce ya ƙare da wuri a matsayin awa 2 da minti 20. Domin awa ɗayan nan gaba ɗaya fim ɗin babu wani wajen da ka kalla ka ce wai bai ma kyau ba. Ko ina ya kalla waje ne wanda ba shi da gundara a cikin fim ɗin nan. Mutum zai iya shafe awanni yana kallon fim ɗin nan ba tare da fim ɗin ya gundare shi ba kwata-kwata. Ga duk mai buƙata dai kawai yi mana magana ta Telegram domin samun wannan sabon fina-finai.